saniyar rabbu qurrata aini nabi ismul makiya asalin rashada tujudul juda a gaida faidul bidaya rawanin sarauta muniral wajhi zara najmus sirayya wa kifayatul arshi ba'ul bahar dahiratul bariya muzube mu gaisar da masu fada da fadar ma'aiki munira muzube mu gaisar da yar da take iya yi wa abban tahira muzube mu gaisar da yar da akanta akai wa manzo bishara muzube ga me cewa Allah al'umar ma'aiki su tsira lale da mai wanke kayan annabi tana yar budurwa lale da mai wanke annabi na da batuli Allah rabawa lale da fukal muqamatu fi zamana cikin girma kowa lale batulin rida salamu alayka babbar gwanata Beat Gatana Record. Allahu akbar batula kuka yana kora kunci ku an saba cutar da ku kuma ku yi haƙuri ku ce babu komai Allahu akbar batula kuka yana kora kunci ku an saba cutar da ku kuma ku yi haƙuri ku ce babu komai yar manzon Allah nana inda duniya za su gina kan ba zai taɓan zuciya ba ni ba alimin zarra an ka faɗa ni da san ku ba wai anan ba duka abin da zan so faɗa shari'a ba ta bar ni in ambata ba kuma gashi ɗauki nake nema ban san gawa za na je ba yau ya zaman duniya maganar ciki ta fito sai mu farga alafu na zo bara mu takabbir jalla kai mun katanga rabutun da ka san da mu da magautan zara mun sha ta tunga ka isar warai na buwaye kar suka ta sanya na waiga rarrafe ga yaro yake ko ko ya zo wa bawa a tsufa da zubar hawaye take ba a buɗe taskar nazifa mai jimurin zuwa za ya je na tsince ni fadar latifa wanda ya dini na yi kuskure ta ya saka ni in je na tuba Allahu akbar bakar manzon Allah na ba cutar da ku kuma ku yi haƙuri ku ce babu salamu alaiki kofar da annabi ke bi dan ya gana salamu alaiki ɗakin da annabi ke bacci ya kwana salamu alaiki ni'imar da babu dare kuma babu rana salamu alaiki ainul kitazar maluku yar ku samu salamu alaiki yardar jiyar Allah ki buɗe kofa salamu alaiki mai matsayin da ta zarce ɗan kwahaba salamu alaiki mai tafiya ya ma'aiki sarfa sarfa salamu alaiki fatayil kunuzi da ke iya canza siffa na naki dubu baiwar ki wacce ta bara ya dinga baki na naki kalli girman ki ba wace ƴar da take gaban ki zara ki zara ta sadin ya jabi an mutu a gaban ki dan subulis salami aboki abu kasidi Allahu akbar majallan Allah kullum salati muke wa ma'aiki ba dare babu rana ba dan da aljanna ba dan lada ba so ne da kauna in ba salatin ba ya zangan ni gidan ku jikar amina in tsara zancen da ya fi tunani na ya zarce sabina a cikin kulawar ku jikoki muka zo ga wannan mataki muka kyala kowa uwa da uba ƴaƴa bare ko aboki muka ce wa maula ya ga mu gaban ka kai mu gun yar ma'aiki ita ce muradin mu a gidan ku muke bukatar masauki ko ka kai mu me za mu ce mata tunda dukan mu mun zo da rauni har yau fargabar ambatan da muke wani gun muna yin tunaye amma ka je na je ya dawo kasar mu hadiyanci ake yi wani gun idan mun kaje da kafar mu muke gujewa mu buya Allahu akbar bakallan Allah na ba cutar da ku kuma ku yi haƙuri ku ce babu wanda ya bar wa shi'a Ali ya san da Husaini shine
a baya wallahi sai rabbi ya fi daga mu saboda kuwar makiya. Ba wa'azi nake ba amma babu ta inda zan zaɓi ƙarya, bayan gaskiya ta fito kuma in kalle ta in juya baya. Wasu kafirai da suna bautar gunki muna ji da kallo, wani zuciyarsa ya baba yahude masu wasa da kwallo. Wa irin waɗannan su ne za su fito suna yin haƙiro, wanda duk ya ce a halin manzon Allah su maida shi dolo. Daga mun fito zara sai ta tare mu ta ce da mu babu komai, duk abin da za su faɗa muku ku yi shiru ku koma furamai. Amma ku tsirar daren ku idan suka fara zare makamai, hadarar idan ta fashe Allah zai nuna ya fi su komai. Allahu akbar bakar manzon Allah. Tashi a cikin ƙasan zuciyata, kuma gashi ni banda kowa na rasa wanda zai bani gata. Wani yar nake ji kamar an zuƙe jinin da ke jijiya ta batula cikin bugun zuciyata, numfashi yana ba mu rata. Mabaruka ku ne da mulki ku ne masu kaiwa ku kawo, masa duka bana da hukun wanda ya bar ku zai je ya dawo. Mabaruka sarkin sarauta yau ƙarar hijabi na kawo, da bawo wanda ya kira za ku ji shi, wanda ya ce ku mai za ku bayar. Jasadin da baya da ruhi in kika so abun za ki tayar. Inda duniya jahilai ne kin isa ke guda ta ki koyar, sabon ku ne sadaki fuskanta kwakwalwar ku juyar. Allahu akbar bakar manzon Allah. Na batutar da ku kuma ku yi haƙuri ku ce babu. Wani ya ce yayi mafarki da ni a cikin raudar ku ummata, a shabbakin mahaifinki wanda yake sassaita wakata. Wata sako ko ta kawo ta ce kin bata ta bani kanwata, maganar ta tana jigatar da ni ta jiga ta waje kasidata. Abinda ya faru ya faru faɗi makarki bari a ture ni, da nai da fa'i da makar na yau na san ke zaki kare ni. Da yarinta nake saka kalmomin ki su zo su ruɗa ni, wanda ya ji ni in koya ganna abun canza ya raina ni. Ban san me zan faɗa ba bature da kanki ki caza ruhin su, dan ni ban da ruhi kawai jasadi ne sai bukatar su. Ki mamaye lafazi na ki cusa yaban ajini da hantar su, ki sa kudura ta buɗe zaren duka har sai ransu ya gamsu. Allahu akbar bakar manzon Allah. Batula yau da kake ake kulle girma, bana tunanin akwai wani ɗan da ya gane kuwar azima. Kowa ka kalla rakwasi ya zo hatta makaho da kurma, zainul ibada ta fauƙal ƙauye ummul a'imma. Allah da yayi duniya aka ce an ba ku bayin ku nemo, haka ma da yayi lahira aka ce ranar sarautar ki ummu. Inda wuka za ki sa ki caccake jijiyoyin wuyanmu, haƙƙin ki ma ba a biya ki ba sai an je gurin an raye mu. Na zara domin ku ne makiyaya masu ke ɗanta kura, a cikin isar taki har da barewa shugaba ya yi hira. Kuma ma akwai raƙuman da kuka yi masa sulhu ya azzabura, ki ji zantukan aljanu ki tuna muke wa bayin ki gyara. Allahu akbar bakar manzon Allah. Na batutar da ku kuma ku yi haƙuri ku ce babu. Uzuri ake yi wa wanda ya zauta a san ku so ne ya jawo, duk a yanzu mai ambatan ku na gaske ake wa kallon a jawo. Tafiyar makanta nake komai da rika da ke zana kawo, makuza ko na yi nisa dolan dole ma zana dawo ki ji ni. Da ana rantsuwa da wani Allah kina ji azima, da zana rantse da sawun takalmin kiyama a suma. Fa'ul futuhatu ko na ji Allah ya kuwace wa girma, a cikin isar ta ki san kan iya sanya bawa ya suma. Roƙon da zanyo ga zara shine ki yafe wa kowa, ilimin mu baya da rana sai wanda kin kai wa baiwa. Haka duniya za ta tashi ba gane ke ce nubuwa, na je bukata da mashi jina nake yi a gawa. Da a baya can na yi kuri zan kare haƙƙin batula, amma a yau babu dama an
mulki sai dai mu bawala wa Allah. An cusa kyamar murya yan wanmu waliya jamila. Allahu akbar batula kuka yana kora kunci ku an saba cutar da ku kuma ku yi hakuri ku ce babu. Allahu akbar batula kuka yana kora kunci ku an saba cutar da ku kuma ku yi hakuri ku ce babu komai.